Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa cikin tashar mu mai albarka, wato Makaranta TV. YouTube channel tasha ce wanda aka ƙirƙiro ta musamman don ta karantar da Faransanci. Que la paix de Dieu soit avec vous. Et vous le savez, cette chaîne n'a qu'un travail seulement: apprendre le français. Si tu veux apprendre le français, il faut s'abonner ici et cliquer sur la sonnerie. C'est pour cela que tu vas recevoir tout ce qu'on a fait ça a cette chaîne. A ɗan uwa, idan kai farko ne a wannan tashar, muna roƙonka da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka ƙara danna kan ƙararrawa, za ta bayyana zaɓi uku, sai ka ɗauki zaɓin farko na sama. Ta haka ne duk darasin da aka ɗora ba zai wuce ka ba a wannan tashar mai albarka. To za mu fara darasinmu. Ga shi nan kamar yadda muke gani, moi yana nufin ni, je ma akwai inda za ta dawo ni, moi ni, je shi ma ni, lui shi, il ita ma shi, toi kai, tu kai, elle ita, vous ku, nous mu. To don ta yaya za ka san an ce moi ni kenan, je shi ma ni ɗin ne, toi kai, tu shi ma shi ɗin ne. To ta yaya zan yi in gane cewa nan zan yi amfani da toi, nan zan yi amfani da toi, nan zan yi amfani da tu, ko kuma zan yi amfani da moi ko je? To don sanin haka shine yau muka ɗauko wasu ƙananan kalmomi wanda Allah zai sa a fahimta inda ya kamata ka sa moi da ni ɗin. Allô, c'est qui? Kamar an kira ka da waya kenan. Allô, c'est qui? Allô, c'est qui? Allô, waye? Wani ya kira ka. Allô, c'est qui? Kana tambaya kenan. Waye? C'est moi. Kaga nan ba zai kake c'est je ba, a'a. C'est moi, Abdulmajid. C'est moi, Abdulmajid. Ni ne Abdulmajid. Allô, c'est qui? C'est moi, c'est ita ce wannan za ka haɗa, wannan duk sun ɗibi sai kenan. C'est moi, Abdulmajid. Ni ne Abdulmajid. Wani ya kira ka da waya kenan. Je vous, je, kaga nan ba za ka ce moi ba, nan za ka ce je vous invite chez moi. Kaga dukansu biyu sun dawo. Je vous, za ka ɗauko s wannan
kaman za ka manna shi da i ɗin. Je vous invite chez moi samedi soir. Je vous invite chez moi samedi soir. Samedi shine Asabar, soir da yamma kenan. Ina gayyatar ka wajena Asabar da yamma. Je vous invite. Invite, c'est verbe inviter. Invite, gayyata. Chez moi. Chez moi. A wajena kenan. A gida ne ko a wani guri, amma an ce chez moi ɗin ya fi ba da ƙarfi akan gida. Chez moi. Samedi, Asabar. Soir, yamma. Je vous invite chez moi samedi soir. Ba zai yi ka ɗauko moi ɗin ka ajiye ta nan ka ce moi vous invite chez je samedi, ba zai yi ba. Za ka ce je vous invite chez moi samedi soir. Ina gayyatar ka waje na Asabar da yamma. Vous, mun sani ne mutane da dama, amma kuma mun yi bayani idan girmamawa ne ga wani, za ka ce vous, ka girmama shi kenan, ka ba shi daraja, shine je vous invite chez moi samedi soir. Ina gayyatar ka wajena Asabar kenan, samedi Asabar, soir da yamma. To in ya gayyace shi me zai bashi ko me zai gaya man, shi ma darasi yana nan tafe. To kada a manta da alamar like don tana ba mu ƙarfin gwiwa sosai wajen kawo muku darasi akai-akai. Muna godiya sosai mabiya wannan tashar, muna muku fatan alkhairi, sai wani darasi.